the most difficult decision da na taken a duk duniya a rayuwata to date shine cewa in dawo Najeriya daga garin Madina saboda ana bukatan gudumawa ta a gida. Ban taba daukan wani decision a rayuwata a duniya da ya ban wahala irin wannan ba, saboda duk yawon da na yi a duniya na shiga kasashe birjik, ban taba shiga garin da nake son sa Allah ya jarabe ni nake son in rayu a cikinsa irin garin Madina ba, ban taba ba. Wata rana salloli guda 5 gaba ɗaya a masallacin manzon Allah nake yin dukkaninsu guda 5. ‘Ya'yana masu wayo a masallacin annabi sansan suke haddan ƙur'ani, yara a nan suke, iyalanka a nan suke zuwa su yi sallah. Duk kwana 4-5 zuwa 6 a wikin sai ka je makka ka yi umara. Wata ran sai karfe 1 na dare ma ka kama hanya saboda amincin wurin. Kuma abin da ake baka na yau da kullum a matsayin albashi da allowances, wallahi al'adun ba na iya kashe kashi 25 cikin 100. Duk yadda nake jin daɗi a wurin, in je makka in sauka a duk sati a Darut Tauhid ko Zamzam nan ko kuma Hilton, ba na kashe 25% na abin da ake bani. To but wahalan sha'ani shine no place like home. Idan kowa ya guji gida to wa zai zo ya bada gudumawa wajen rage matsalar gidan. Kuma duk ƙasar da ka gani a duniya 'yan ƙasar ne suka yi haƙuri suka tsaya suka gyara ta, amma ba a taɓa gyara wani gari a duniya kowane ɗan gari ya ce shi zai bar garin ya koma wani wuri ya zauna ba a taɓa gyara da haka ba. So dole sai an haƙura da wasu abubuwa, an haƙura, amma har yanzu ina jin raɗaɗin a zuciyata yana damuna har yanzu. Wani lokaci a yanzu haka ko a TV aka nuno Madina ana sallah, wallahi al'adun sai na ji ƙwalla. Rashin haƙuri idan na zauna da muna da irin groups da colleagues mu da muke zuwa masallaci mu yi sallah tare. Akwai wasu 'yan Ingila irin su Abdullahi Na'amun, dakta ne, su Dr. Muhammad Buna'id, su Dr. Ali Tufail, aminai na ne. Kullum kawai za mu fito daga ofis kawai sai a shiga motar ɗaya a je harami, minti 5 an yi sallah, an isa masallaci an yi sallah an dawo. Kawai daga lecture za mu fito lokacin sallah kawai mu shiga mota sai a fita. So in naga kawai sun yi posting a group ku sauko mu shiga masallaci, duk abin da nake shikenan sai in gagara. Saboda me ina tuna waɗannan moment ɗin. Haka na yi ta zara kaina a group ɗin, ba zan iya zama ba. Kawai me abin da ya fi mun raɗaɗi shine wannan. Saboda kusan kullum za a yi sallah mafi ƙanƙanta ana samun salloli 4 a kowane wuni. In fa kai sake za ka yi guda 3 a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai ribar da ya kai wannan? Gidan da nake zaune zuwa rijiyar Sayyidina Uthman wanda ya sayi annabi ya ce makomarsa aljanna ne, ba na kai minti 2 ko 3 nake isa wurin. Ina zaune a Faisaliya, anguwar da nake daga gani ga jami'a, hanya ne tsakanina da jami'a. In na koma ɗaya ɓangaren next to jami'ar gidan gwamnan Madina ne. In ban je harami ba a nan tare da shi muke sallah misali. To ka fito a wannan hali din, ka bar damar ka zo, Allah dai ya samu dace, Allah ya karbi wannan a matsayin ibada. But it has not been easy for me har yanzu.